Na farko, ɗacin rai. Ɗacin rai na nuna yadda zuciyar mutum kan tafarfasa ta riƙa ƙuna har ya ji zuciyarsa ta hasala, daga nan kuma sai ya riƙa faɗin maganganu na ɓacin rai ga wasu ta hanyar yin magana cikin ɗaga murya, wato cikin faɗa-faɗa. Sau tari da yawa za a ga cewa maganganunsa sukan kasance masu kaushi, masu ɓata wa mutane rai, masu tayar wa mutane hankali. Azanci na gaba shi ne daɗin rai. Daɗin rai na nuni ne ga yanayin da mutum kan kasance cikin natsuwa, cikin lalama, cikin bi a sannu a hankali wajen gudanar da al'amuransa. Akwai son rai da ke nuna mutum na aikata abin da ba daidai ba, to amma shi ya zaɓi ya aikata hakan domin biyan buƙatun gabansa. Haka kuma zai iya yiwuwa akwai wani abu ne da ya ji zuciyarsa ta raja'a a kai, ba wai cutarwa ne ga wani ba, a'a shi ne kawai yake son biyan buƙatun gabansa domin samar wa kansa kwanciyar hankali, don haka sai ya yi wannan abin ko aikata wannan abin domin ya biya wa ransa buƙatarta. Baƙin rai. Baƙin rai na nuni ne ga hali na mugunta, don haka idan mutum yana da baƙin rai za a tadda cewa yawancin ayyukansa za ku ga babu alheri a ciki, domin baƙin ransa ba za su taɓa kawo wani abin ci gaba ma wasu ba, sai dai abubuwan da za su iya naƙasa mutane su tagayyara al'umma. Na biyar shi ne kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali na nuni ne ga yanayin da ake zaune cikin sauƙin rayuwa, kenan mutane ba sa cikin wani yanayi na ƙuntata ko kuma na firgici da sauran abubuwa masu tayar da hankali. Kenan har in mutum ya ce yana cikin kwanciyar hankali, kenan yana da lafiyar jiki, bai da matsalar aljihu, daidai gwargwado akwai kuɗin kashewa tare da shi, akwai abinci, akwai sutura da sauran abubuwa na morewar rayuwa. Na shida shi ne tashin hankali. Tashin hankali kishiyar kwanciyar hankali ne, domin tashin hankali na nuni ne ga yanayin da ake ciki na firgici, na rashin samun natsuwa a zuciya. Kenan idan har in mutum yana cikin tashin hankali, to za a ga cewa akwai wata fitina da ta addabe shi, akwai matsaloli da dama kamar rashin tsaro, rashin abinci, rashin lafiya da sauran matsaloli masu ɗimbin yawa. Yawancin waɗanda za ku ga suke cikin tashin hankali, za ku ga akwai wata masifa da ta dumfare su, ko kuma wasu tarin matsaloli da suka dabaibaye su da suke da buƙatar su warware waɗannan matsalolin, amma abubuwa sun ci tura. Za ga cewa ire-iren hakan kan hana mutum bacci, kan hana mutum sukunin cin abinci, wasu hatta wanka ba sa iya yi saboda irin halin da suke ciki na rashin natsuwa, na rashin kwanciyar hankali. Da fatar za a yi liking, za a sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, mu huta lafiya.